Barcelona ta amince Ilke Gundogan ya je wata kungiyar ya gwada sa a kakan nan da zarar ya samu dama. Mai shekara 33 ya yi kaka ɗaya a Barcelona bayan da ya bar Manchester City a lokacin da yarjejeniyar sai kare a kungiyar Etihad. Duk da sauran kwantiragin wata 12 ta rage masa a Barcelona, amma ta ce ta yadda ya koma wata kungiyar a bana. Ana hasashen cewar kungiyoyin Premier League na sun ɗaukar ɗan wasan wanda ya buga karawa 15 a gabaki ɗayan kakar bara, inda Barcelona ta biya teburi. Leicester City da Tottenham sun tashi kunnen doki ɗaya da a King Power a jiya ƙarshen wasan makon farko a Premier League. Sai a ƙarshen makon nan za a fada karawar sati na biyu bayan da Manchester United da Liverpool da Arsenal da Brighton da Aston Villa da Newcastle da Manchester City kowace ta da maki 3-3 a karawar farko a bana. Inda Leicester ta sanar da daukar Oliver Skip daga Tottenham kan yarjejeniyar kaka biyar. Mai shekara 23 ya buga karawar 77 a Premier League a Tottenham har da 21 da ya a kakar da ta wuce. Leicester ta ce za ta fara amfani da dan kwallon ranar Asabar a wasan mako na biyu a Premier League da za ta je gidan Fulham a Craven Cottage. Chelsea ta kulle yarjejeniya da Atletico Madrid inda ta dauki yawo Felix ita kuma za ta bayar da Gallagher. Dan wasan tawagar Portugal mai shekara 24 zai sake koma Stamford Bridge kan yarjejeniyar kaka biyar bayan wasannin aro da ya mata 2023. Felix shine na 12 da Chelsea ta dauka a bana, tana kuma fatan sayo Victor Osimhen kafin 30 ga watan nan da za a rufe kasuwar cinikin yan kwallo ta Turai. Daga karshe Mike Tyson ya ce a shirye yake tsaf domin dambatawa a damben boxing da Jack Paul ranar 15 ga watan Nuwamba. Tun farko an tsara yin wasa ranar 20 ga watan Yuli, sai dai Tyson ya kamu da rashin lafiya dalilin da ya sa aka dage damben. Rabon da Tyson mai shekara 53 ya damben boxing a matakin kwararren dan wasa tun 2005. Shi kuwa Paul mai shekara 27 ya ci wasa 10 da rashin nasara ɗaya a yanzu haka.